Assalamu alaikum jama'a, na MC Malam Ibrahim Sharukan. Wannan shiri da kuka ga muna yi sabon wani fim ne na kamfani na da zan fara mai suna Jaruma. Ina lokaci, jaruma nike lokaci ba za a canza ni ba. Jaruma a cikin Jarumar an shirya wani gagarumin award wanda za a gabatar. To manyan kamfanin duka muna sanar da su, musamman ma irin kamfanin Dansir and Brothers. Ranar za su baje kolin su, za su nuna irin yadda suke gabatar da atamfofin su da leshishikan su da shaddojin su yadda suke sayarwa ga amare ko ko angwaye. Dan haka ranar award na muna sanar da dukkan kamfanin da yake so ya tallata kamfanin sa a sa masa logon sa a background din award, to muna sanar da ku. Wannan a tabbatar da kuke gani da listin da kuke gani kaɗan daga cikin kamfanin mu Dansir and Brothers kenan, su ma da saka tallan su rana a watan. To ina sanar da ku masu gurin event, masu harka ta bukukuwa ko harka ta kasuwanci ko ma na me in ka zo za mu yi tallan kamfanin ka. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan a koda yaushe. Jaruma me zaki cewa da su? Yanzu ba sunan ki muryan yaya ba. To assalamu alaikum, ni dai suna Jaruma, ina kiran masoya maza da mata da su ba mu haɗin kai, musamman masu kamfanin na koma dai me za mu yi tallata mishi. Sannan ina sanar da ku wannan Jarumar, ina kamfanin Glo, ina kamfanin MTN, ina kamfanin Zen, ina kamfanin Airtel. Kowane kamfani in yana da buƙatar wannan Jaruma za ku iya samun mu domin taimako talla ta gabatar muku da dukkan abubuwa A cikin fim ɗin Jaruma. to mun gode.